Assalamu alaikum. Amin alaikum salamu. Ina zuwa haka. Wallahi baran garan gaza idan na ga Buhari bai kamnan mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kwastan da migration da ɗan sanda. Sojoji. Wallahi haka na. Su ko talaka mun gane an ɗauke mu bayu ba kowa muke ba sai ga Allah. Dan haka ni dai gaskiya baran garan gaza in yi wata ƙasa. Wallahi ba Allah haka hankuri. Wallahi ba hankuri na ga mutuwa za mu yi. To wace ƙasa ka kana? Wata inda waka tukuya ta dafa kanun mutane na inda aka ce su dan zaben da kai ma ka tsaye baro ha wallahi ba har man zabe mu azai zama muna abin kuri a shi tiyata dan haka ni gaban ni wani gudu hijira wace ƙasa ka kana to ko Kemaru ni wajen Chad ni Chari imani can gaskiya ni ina ganin wuciya zan yi don Allah ku min ga to Allah ya sauka ka san kafir auna shi wallahi wallahi ga ma fir'auna nafsi wallahi na shaida Allah ya sauka mun gode kwarai wallahi mu tahiya zamu yi to yayi Allah ga harsan ta to gashin ga hasse na ƴan mata wallahi sai ka ƴan saboda na gane karka ta bushe don Allah to ko ni ha awata na himmi na gane har da tsiyata don Allah ƴan na gane ba harin gabe da imani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shinkaha